Assalamu alaikum, barkanmu da ƙara kasancewa cikin channel ɗin nan mai albarka USAINILKHAIRI Tech. Yau ma insha Allah mun ƙara kawo muku sabon bidiyo kamar yadda muka kawo muku videos akan yadda zaka gagari mai hacking ɗin account, ma'ana hackers. Zaka gagare su ba za su iya yi maka hacking ɗin account ba. So yau kuma insha Allah mun kawo muku wani bidiyo akan yadda zaka hana kowa ya kira ka a lokacin da baka buƙatar kira. Zaka ga akwai lokacin da mutum ya tafi kasuwa ko office ko dai wani guri dai wanda baya buƙatar a yawaita kiransa, yana buƙatar hutawa ko kuma dai wani uzuri makamancin haka, baya so a dame shi da yawan kiran waya. So zaka ga yana so kuma ya hau internet ko kuma ya amfani da data. Kaga ba lallai ya sa airplane ba, idan ya sa airplane mode to kaga babu amfani da data kuma babu hawa internet, babu sauran ayyuka da dama. So amma ta wannan hanyar insha Allah idan ka bi zaka sa mutane ba a blacklist bane ba ma, saboda blacklist zaka bi su ne da daidai shi kuma za a iya kiran ka da number da baka sa da blacklist ba kuma ta shigo. So wannan hanya ba ta fi ma blacklist, saboda kawai zaka yi amfani da wasu code ne one time, sannan kuma kana sa su one time din shikenan babu wanda ya isa ya kira ka, kiran nan ya shigo har sai ka je ka katse shi. So insha Allah a wannan bidiyo zamu nuna muku yadda za ku sa code ɗin ku yi amfani da su, sannan kuma da yadda zaka magance wannan kiran a dawo ana kiran ka kowa yana samun ka. So idan wannan ne farkon shigowar ka cikin channel ɗin nan, kar ka manta dan Allah ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, ta haka ne daga mun saki sabon bidiyo za a sanar. Abu na farko da zaka fara yi sai ka shigo cikin wayanka, kana shiga phone din wayarka wajen da ake danna madannai idan za a sa katin waya, sai ka shigo haka din nan, sai ka taɓa wannan code din da nake sawa. Bayan ka sa wannan code din **21** sai ka zo a nan din nan sai ka ƙara iya nambobin da kake gani, kowane namba kawai sai ka zuba kamar dai akalla guda 6 misali. Kamar yanzu nan kun gani ba ma irgawa nake ba kuma ba wai zaɓa nake ba, kawai zaka sa nambobin da kawai suka zo maka, kana sawa sai ka taɓa hash. Kana taɓa hash din nan sai ka zo ka taɓa alamar kira kamar haka. A layin da kake buƙatan baka so a kira ka da shi zaka taɓa wa wayannan code din, ma'ana ka tura masa wannan kiran. Kamar yadda kuke gani za ku ga MMI code started, za ku gani call forwarding registration was successful. So yanzu wannan babu wanda zai kira ni yanzu ya same ni, sannan kuma in dai abin yayi za ku ga can sama za ku ga alamar kira kamar yadda kuke gani haka din nan. In ka janyo kuma za ka ga forwarding all call, to babu kiran da za ya shigo maka waya balle ya dame ka. So bayan ka yi wannan setting din kuma misali ka gama uzurinka, kana so layin ka ya dawo normal, a inga samun ka ana kiran ka a ci gaba da harkoki, sai ka zo ka taba wannan code kamar haka. Wannan codes din su ake bukata domin erase din wannan call forwarding din, ma'ana layin ka ya dawo normal, kai deactive din wannan call forward. Bayan ka taba sai ka zo ka taba alamar kira, ka tura wancan layin da kai wannan call forwarding din a kansa. Kana tabawa kamar haka za ku gani gashin za a kawo muku duk wani information akan an katse wannan kiran. Za ku gani call forwarding erasure was successful, ma'ana an riga an gama, yanzu duk wanda ya kira ka zai same ka, amma wancan lokacin da kake da uzurrurruka babu wanda zai kira ka balle. Mu haɗu a bidiyo na gaba, sannan idan baka yi mana subscribe ba dan Allah ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, ta haka ne daga mun saki sabon bidiyo za a sanar da kai, sannan ka taɓa alamar like, hakan yana ƙara ba mu ƙwarin gwiwa sosai wajen kawo muku sababbin bidiyo.